Tofa, jaruma Rahama Sadau ta saki wani sabon bidiyo da hotuna wayanda bata taba sakin irin su ba. Hakan ya dace ku ce a masana'antar shirya fina-finai ta kannywood. Ku biyo ma karshen wannan bidiyon namu yace zamu nuna muku bidiyon da hotuna ɗaya bayan ɗaya. Kar ku manta idan wannan ne farkon ziyartar ku wannan tasha ta mu mai albarka, ku danna mana subscribe. Kana ku taba alamar ƙararrawar sanarwa da alamar liking ga wannan bidiyon domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Troublemaker.